Let go. Happy birthday to you. Dakata. Criminal. Irin wannan dukiya daga na mallaka naka ne. Duk abin da yake bukata ka je ka rubuta sai ka zo ka samu momin ka bata. Yes. He has gotten an inspiration, a unique idea, a desire, something to share with friends and family on a special day. A day to enjoy to its fullest, not for its beauty and happiness to surround him for a day, but always in his life. Wai ka fi zafin kai da zuciya ne. In masifa kake nema ka tafi can jejin Sambisa. Waye gaya ma Allah yana karɓan ibada wanda ya ɗauki haƙƙin maraya. Dakiki mara tunani. Tabbas baka san darajar sallah ba. Kai har ka isa ka kalle ni ka ce ban san darajar sallah ba. Ita taraye ni kuma riba sallah kake ci ka ɗibi dukiyar maraya. Aka ce albazaranci da ya ga dama da ita. Ba abin da ya kawo ba kenan ba. MB Sound Studios presents Tsawon. He experienced first-hand ecstasy of betrayal when he knows nothing about ecstasy at all. Tsawon in kaji gangami da labari. Kai kuma ka zo ka ciwo mana bindiga a nan gurin, ban san me zaka mana da bindiga a nan gurin. Tara ji mun. Barin ga ni dan ki kai wasa yanzu nan zan kashe. Ku binne ku a cikin nan wajen mu tafi abun mu. Inna lillahi. Ka kashe shi ka huta wallahi ya mutu. Object to violence, friends, because when they appear to do good, it is only temporary, and the evil they do is permanent. Tsawon. Kuke tuwon daga hankalin ku kuna kankace na ce dan sanda ne suke neman mu ruwa jallaya ba zan tsorata ba. Dan sanda. Tsawon. Executive producer Sadiq Zianuzi and produced by MB Musa. Story Ibrahim Sha'ib Narkuta. Dialogue and screenplay Yusuf M. Usta and Sabo Usman Desire. Yanzu zan tabbatar miki da ni criminal ne. Tsawon. Directed by Yusuf Khalid. Grab your copy now.